Şeyh Ahmet Muhammed Sarı Cumali Yaymatın Tarihi Gamma Ayki Rıbaka Şeyh Ahmet Muhammed Sarkin wali yayi batin jane ji kam maiki doka tagun ka ubangiji na idaka sira har aninci ka kada dada su ga dan dan idaka alai har sahabbai ga dai ka wani yayi shehuna idaka kamar sanjin wani abul ahmad shehu mutujani naka shaka ahmad muhammad sarkin wali yayi mutujani Allah dan yi sarshe mu barhama in gas gausu bawa idaka dan ji kan ma'aikin karabi dan Usmanu bawa idaka dan shehu mubayir imam ina roban karama idaka yarda in sir ya waje ga shaji ahmad tuttan gwarzo barinka shaka ahmad muhammad Sarkin wali yayi batin jane ji kan maiki doka dokan tambura sannu sannu cikin takuna kauna idaka in kai gaisuwa gumma soyi in mai baitu dana idaka shehu zazan hasan dan ani has can fitilar iduna idaka da abu fadin madar rasulullahi abu maiki batika Shaka Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batin jane ji kan maiki doka Ya sarkin wali yayi abun fahari gagar kushe idaka Me kyawun su ba me shiga kyakkyawa babu kimshe idaka Gatan shehu barhama yau na zo fadar ka tashi idaka Kai kwa halin ka dama irin rasulullahi ne ma'adabinka shaka ahmad muhammad sarkin wali yayi batin jane ji kan maiki doka tashe ne na zo yi amma fa cikin siga ta wake idaka baito tin ya bode cikin tashe na shehu saki idaka burina ka ce mai shigo cikin na fi udai na dike idaka ni da kabar ka sosai gidane na dawo cikin hayyacinka Shaka Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batin jane ji kan maiki doka Imamun farare na annabi te ku uban gulabi idaka aljumlar magaje madubi ne hada duda dubi idaka jirashi da shehu ahmad take nai kuma yau da gobe idaka ya zarce haka Saya dai barbadan hankalinka Shaka Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batin jane ji kan maiki doka Wace san ganin kyau haƙiƙar kyau mai sa azautu idaka Zo ka ga shehu tijjani ba shakka sai ka wada idaka dan na san kana dai da labarin sarkin halittu idaka ka kallu baba sosai da sufar da halatta sai za su baka shaka ahmad muhammad sarkin wali yayi batin jane ji kan maiki doka kar daga ce ina san sufata annabi ne nina idaka wannan ko sahabban sa sun gaji ya banne iri
Ahmadu dai nake so ka duba ko da babu dauna idaka tilas ka fahimci akwai magana ka zamo kamar abulaka shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki ba kuma salsala tai nake san kawo ma baki idaka wannan ba kana jin ta ko gun dan islamiya ba idaka murina ka san ko a asali ba karani bane ba idaka ba kuma wai inai ma tallaba ne daga soyayya zarta haka shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki har karshen ba wai muna kalar dangi bane ba idaka abun sai mai rabo dan ko ba wai tilasa amama idaka wa kai ne idan kai kanka kawa ba shi kawa ba idaka idan ka zo marama idan baka zo ba fitar rabo ce ta zaka shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki idaka shattin dani yanzu ko makiya dai sun fahimci idaka wannan zamanin shi kadai ne alkalamin rubutu idaka aljuna gabai no barhamal ta abun karatu idaka jirgin nuhu kenan kake shiga tufa na tilas ya cika shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki idaka assalamu alaikum masu saurari kuna sauraron wannan waka ne daga bakin almajirin na biya gobba kofar daura ka zuwa rakin shugaban kungiyar jama'atu sharai islam mudda husayn anan ta sa baki da wato maulana shirza usman baba radiyallahu ta'ala an dan neman garin bayani sai da lambar waya 080-385-9885 assalamu alaikum wa rahmatullah shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki idaka shi tamkar madubi yake a gurin manya da yara idaka gode in ka dube shi ba ka ganin komai ka lura idaka sai dai kanka in ka ga alkhairi kai ne sarara idaka in ka ga sharru ba haqiqa kai ne dai kilai babu shakka shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki idaka ga yawa maras kuma ya bishe bu ya haula yin fiyayyu idaka dan shi babu shegu a daya nai koko marayu idaka duk ai bin ka kama shi in war Allah za ka rayu idaka koran lahira akai tuhuma ce she shi ne banka shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki idaka naran sai da rabb sai kaga isa da idanuwanka idaka ba za ka jukunya ba sannan ba mai kyamatarka idaka sai an girma ma kama dan an san ko me ka taka idaka shi bu yana da kaka aminin Allah dun sani laye kai ka shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki idaka to kaga yan bana inda manzon Allah bai tarima idaka ko shi kansa ta sin kiyamar domin inga yama idaka ai dan nuna girman sa ne Allah zai yi shi dama idaka shi ko shehu nura madadin Allah ne sanaka shi zika shaka Ahmad Muhammad sarkin wani yayi batun tane ji kan maiki
mariki kan zauna lafiya shehu ahmadu masu hawa da sauka limamun wani yayi jigan limamun ma'aika naira baki abuwa ga tadiri koko talaka asara tai mahalli cikin madiyin ka saboda yayi aika aika shek ahmad muhammad sarkin wali yayi batun tane ji kan maiki doka jawa uban masu jawdan kyawawan mutane doka kallo ya cike daga kai dan kai hasken idoni doka na kallon mutane akan ka kamar wasu zana zani doka wayo ni masoyi ka juyo in kalle kalima haska Shek Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batun tane ji kan maiki doka domin kai na zaba abin so dan kwa da kai na shaku doka ci garme dari kar da ke zan dogara ga mar dari ku doka wanda mu gairu ko har anai mana muna nan wasiku doka wai bidi a muke yi ake cewa wasu ba su ci murni shirka Shek Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batun tane ji kan maiki doka madalla da wannan dariga ta ka dake ta ceto doka me sadar da bayi ga rabu su bar shaitanu hutu doka ga tarin abubuwan alkhairai ba sa misaltu doka ceci dan maceta gode ma shi mu Allah ya saka Shek Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batun tane ji kan maiki doka ya shehu Muhammad ka san banda yawan ibadu doka sai tarin zindun bai a kullum buri na musadu doka ai jin da ka sabai wa bayi ga kuban luwadu doka shi za kai akai saboda isar barhama almajirinka Shek Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batun tane ji kan maiki doka albarmar Muhammad Rasulullah nazo in sama doka zan to da faina saboda isar Zahra Umama doka kai man sun tura shehu kai da kabarin daura tsumma doka ranar yau da gobe Gansan radio ban maza dan uwanka Shek Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batun tane ji kan maiki doka Agar zan sanya aya a wakar nan din mauku bai bai doka ni ne dalibin ku na kalsuna ne tarin zunubi doka na biyo daga yaku baba ba aminin ne sahabu doka murinin baba ta turakin dan musu manzilin barbaruka Shek Ahmad Muhammad Sarkin wali yayi batun tane ji kan maiki doka